zan yi baitukana. Kare kudin kuna da kima kuna, farin cikin ku ya zan farin ciki na. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, amma ku shaida ba kwa halin mugunta. Barka da sallah yau ku ne ke wasako. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, rabi yau ku ne ke yi mawaƙi. Na yarda cewa halin ku bai da tamka, aikin ku ba a yi mai iyaka. Yan gudun ku ba su karya doka, sannan sai na taimako gurin mawaka. Aikin da suka yi kuka yadawa, ima da taimakon su na yi nasarata. Barka da sallah yau ku ne ke wasako. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, rabi yau ku ne ke yi mawaƙi. Komai wuya ne da komai na tariya, zama yan uwa ba mai kiran mu bariya. Zama na lafiya za mu yi ba mu koriya, aiki na juna mu za mu kariya. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, barka da sallah nake maza da mata. Barka da sallah yau ku ne ke wasako. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, rabi yau ku ne ke yi mawaƙi. Farko ne gaisuwa wurin Abu Sarki dan baiwa dan uwa, masoyin jin dautar mama kainuwa. Allah ya bar tare kuna yi gaisuwa. Barka da sallah, barka da sallah nake muku masoya. Duk da autar mama masoyiyar Abu Sarki na miki wake, sarauniya ta mata winki na yi aiki. Ta tambarin kinji da na yi wiki ba, hammai masoyin Zainab iya Kano. Amanar maraɗi mitar na saka ka, hammai kaji ne sosai na yi baitukanka. Awa ƙarƙaro da na yi ban wuce ba. Barka da sallah yau ku ne ke wasako. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, rabi yau ku ne ke yi mawaƙi. Ni kaɗan soyayya, angon Zainab Saudiya kaji masoyi, kuma abokin kwarai da bayan shayi. Ya kai da Zainab kwarai ko aka yayi, ni dai fata na Allah ya ƙara ƙauna. Zainab Saudiya amanar mi kaɗan soyayya na sakiya, na da ke Zainab babu mai ɗarakiya. A zuciyar mi kake rabawa ƙauna, ije Jamilu angon Fatima Saudi, jajirtacce ka zama gagara gasa. Ai zuciyar Fatima ciki ka dosa, kai na da alƙawar ba ka yi yaudara ba. Amanar DJ Jamilu zaki na saki, Fatima ko da yaushe zan yaba halinki. Sawanki lafiya da kowa babu cuta. Barka da sallah yau ku ne ke wasako. Yan masarautar Abu Sarki dan baiwa, rabi yau ku ne ke yi mawaƙi. Ina kake Mahmud likitan masoya, an goga hajiya sarki na mai nagarta. Wai na jira kawai ko zan miji da mata, dan kun dace da juna ai ba a raba ba. Inusa zaki dan namiji, baba ga Anas na saka, amanar masarauta walla bambarinka. Inusa zaki kaje gaisuwa nake yi, kai ma Ali zaki kwande buwa gani. Na zo gare ka zanya gaisuwa ka ji ni, dan ba zan raina bai ce kan ban sa da kai ba. Husaini zaki na kowa, amanar Abu Sarki na saka. Husaini gaisuwa kai ma nake gare ka, a baitukan waƙar da na biyawa. Barka da sallah yau ku ne ke wasako.
idan ban sani ba. Iliyasu dan autan masoya angon gimbiyar mata Hajara. Kasa da kai kai ma na yi baitukanka, cikin waƙar gurumta ya zaki saka ka. Ta gaisuwar kai ya sai ka amsa. Mustapha bokan mata amanar Iliyasu dan autan masoya angon Susan. Mustapha na iya baka hawa haƙar masarautar abu sarki nawa. Na sa sunan ka ciki ban tsallake ba. Barka da sallah yau ku ne kiwon sako, yan masarautar abu sarki ɗan baiwa. Rabi yau ku ne kiwon waƙe. Abdullahi duniya sai Allah na sanyo ka amana abu sarki bambarin ka. Mai babban suna Abdullahi na ya baka, sunan ka cikin waka ta ban tsallake ba. Sadaunau ba zuga na yi mamara ba, zuga guri inda duka so ka zaba. Girman ka ne sadauna Allah ya baka, ni mai waka ba zan maka hasada ba. Ibrahim baban soyayya Darfati na gaishe ka abin tukana, halinka yayi ba wanda za ya kushe, dan zuciyar ka fefes ba ta da zamba. Gano madubin mata kayo haskawa, duk wata ta gani a dole ta yabawa. Yalo ka sha sha'anin ka kai wucewa, da kai da sauran maza ba a gwada ba. Barka da sallah yau ku ne kiwon sako, yan masarautar abu sarki ɗan baiwa. Rabi yau ku ne kiwon waƙe. Hasina zakan ya hana sarawa gani, muryar kyar da kyan adanki na taɓa ni. Na tabbata da kyan fuma ta babu raini, Hasina in yi biki ne hakan na zaba. Ismail jikan zaki abokin bika ɗan soyayye na sawa. Ismail jikan zaki ai ban wucewa, sunan ka ban saka ba biwa zan iya ba. Gare ka mai lokaci amanar abu sarki na yau saka shi, abitukan waka ta ai ban barin shi. Ka sa gaba yanda ka so ba a tare ka ba, ta yaran mata Saudiya kina nan, to ga sunan kina sa abitukan nan. Akwai amana da ni da ke fasan nan, ga gaisuwa da jinjina na yau haɗawa. Barka da sallah yau ku ne kiwon sako, yan masarautar abu sarki ɗan baiwa. Rabi yau ku ne kiwon waƙe. Habibu so zahiri amanar abu sarki gaisuwa ta, da jinjina gare ka mai halin nagarta. Habibu ka ji sunan ka ban wuce ba, inal iya yola amanar sarki ran duniya na sakiya. Finalikin je gaisuwa nake gare ki, abaituka na jinjina ina yabawa. Tabarai dan gata zakin so na yo saka ka, agona kai ma ka san ai bayirinka. Tabarai ka jubun kai na yabawa, zakin so angon sa'adati yaba ma. Nayi da kai da sa'adatu mai hali na girma, sai addu'a da Allah ya ƙara ƙauna, da kai da bar san kakar da ai rabawa. Halima dadi yake waƙan warabu sarki kin ji na ya baki. Halima nayi a bari na ganki, amma idan na zo na san baki hana ba. Barka da sallah yau ku ne kiwon sako, yan masarautar abu sarki ɗan baiwa. Rabi yau ku ne kiwon waƙe. Idrisa angon nasu fada Halima gaida kai nai, cikin waka ta gurbi na yoya ba ma.
hanyar biyawa. Muhammadu Galmawa baban Sumayya, nai tamburanka in har na tsallake sunan na karya doka. Kana cikin gurbiya zan ki nai sakawa. Ije Jamilu Zaki abokin mika ɗan soyayya.